Wato abokina ni fa a zamanin yanzu. Da ka samu budurwa tsaleliya ka bani kwaran kwatsa gara ka bani cikakkiyar rafaffen wiwi. Wiwi? Ala ɗaya in sha. Kai, ni bai yasa dama ni zamana da ku. Wallahi ba alkhairi bane ba. Ku kai abokina me kake da haka? Wiwi ce. Wani gaske kike? Ta bu yanzu wiwi kaɗai za ka ai da ka bani ai da ka bani ashina da ka bani karan sigari daya. Ai gare ka dan da mace. Ko kai ba? Kai shi mana ka kama ana aiki a ga wuta na tayi ne so da yadda wuta. An aje wiwi na yanzu a fara da wani. Kai da zuke wai da gaske. Ka zauna nan kan kai kulle. Ai ni in kana so ka ga batunta ta ka ga kwarewa ta. Da Allah zai kawo wata budurwa nan gurin to da kawo kwarewa ta a soyayya ai duk wani abubuwan ba ruwana da su amma in mace ce kai ko aljana ce kai abokina wallahi ko kane zaka shiga cikin gidan nan yanzu ka fito ka daure zani Allah yana kika na ce ina son ka ka ce dai kai Romeo ne a to ai mu kawai kamar ba na Romeo dan iska kai kuma da kiwon da ya karbi kai mutum ma ta ki ba da hadin wallahi ni ma wato abokina ba karamin gode ma ne ba da sigarar nan ba wallahi Allah ko ta fi a uku tana warware haka ne da ni kaga ma ya mi gome da na ma rasa mata inda ma zan fara mata ka ai ka banga mata wannan da ma mai da mai zai abokina kai ne mai abin nan kamar ka wata kake gani ya bi da yi kai kuma ba dan zaka je ka mutu ba ni me zan da Romeo ka ce da sigarar na ka da sigarar fashion ne to ko ka bani ne in ji kai ne hada kana mace a to dan ina shan sigari ai a rika yin mata ni barka kawai bai shi ne ana adada ne yana neman mata ba ke je ka ka like this one ba zan yi wannan kuci aba hankali Dani ba ai mata ya ana miki magana ki waje kina jin mutane ba ake ko dan sai ka ce ba wayayya ba kina ina ta binki ina miki magana ba baby ina miki magana kina abin nan ko ki dawai goma ga fuskanta ki ni da ganin ki kawai na san kyakkyawa ce ban ga fuskan ki ba amma ni ina ganin ki kawai na san kyakkyawa ce sai ka ce baki san ko ni waye a garin nan ba in baki san ko ni waye ba ai da bukata ki san ko ni waye sai ki dan waigo in dan yi miki bayanin ko ni waye ni ne wanda ake kira dan bin unguwa a garin nan duk unguwa na gaba ɗaya kowa ya sani amma dai ke ina kirta zaton ke ba kowa ce gaskiya haba sai ki dan waigo mana ana miki magana ba ai mata ki dan waigo mana sai ka ce wuri ana bin ki kina ganin mutane kuma kina abin nan ki dan abin nan mana haba yaya kai ne haka yau kuma ni ce ne mun baka Zan yi ta kina ugwai. Yaya ai ko da aka yi. Agogi aka yi ba wai kawai na baro ki kina a gida ba. Bayan na fito miki da wanki wace kafin dawo. Tabbata kin gama wanki ba. Me kawo kina ugwai? Ai ko da aka yi yaya. Agogi aka yi? Maza ki tafi. Maza ka hanya ne. Maza ki kada ƙara ganin ki a nan layin. Daga yau sai kada ƙara ganin ki a nan layin. Maza ki tafi gida. Sigari. Sigari? Yo yaya ga kana a kullun ka. No wannan ba sigari bace dan su yi ne zai nake koyar abokai na can gurin muna dan assignment akwai yaran da aka ba assignment muna dan ki maza dai ki tafi gida ki je kawai ki je gida kada abin nan wai